Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. ‘Yan uwa barka da warhaka, barkanmu da sake saduwa a darasi na farko bayan gabatarwa a Hausa channel na Hausa Income. A yau abinda za mu tattauna shine matakin farko ko in ce matakan nasara a harkan cryptocurrency. Yau harkan cryptocurrency ta yi shekara wajen 11 kenan tana existing a nan duniyar. Amma wani hala sai baya-bayan nan ya ji ko sanda gwamnati ta dakatar da bankuna ko a'a sanda BBC ta yi sharha lokacin ya ji kuma yake so ya shiga a matsayin shi na wato ainihin mai amfani da babbar waya mai kwakwalwa ko kwamfuta. To gabanin shiga wannan harka, lallai harka ne ana samun alkhairi da sauransu, amma karka shige ta da kuskure malam. Akwai matakan da sai ka bi su za ka samu nasara a cikin wannan harka na cryptocurrency, wadda yau insha Allah zan ambata muku shi. Abu na farko da ake so da kai, ka iyakance abin da za ka yi a kasuwar. Wato me za ka yi a kasuwar? Kai mai saye da sayarwa, trading za ka yi, ko ajiya don gaba za ka yi, wato investing ko holding. Holding ɗin ma wace iri za ka yi, short term ko long term, ko duka biyu, trading da holding ɗin wato investing ɗin duka za ka haɗa. Sai abu na biyu, ka samu ilimin akalla. Ka samu ilimi akalla matsakaicin ilimi, ko bai yi zurfi sosai ba, amma dai ka wuce matakin farko kana matakin tsakiya na ilimin crypto. Kan abin da za ka yi ɗin kafin ka fara, wato in trading ka samu ilimin trading akalla matsakaicin ilimi, haka ma yin investing ka samu ilimin investing. Yawan ilimin da ka samu yawan nasarorinka, domin in ka ce za ka yi shi da ka ko da jahilci, lallai ilallah za ka barar da kuɗaɗenka su salwanta. Sai abu na uku, ka tsara abin da za ka yi kasuwancin a kai, wato business plan naka za ka yi kafin ka shiga kasuwa. Wani coin da wani coin za ka yi mu'amala da su, ko za ka saye su, ya jarinka nan ya dashe da wannan coin ko ya kasa, sannan wannan jarin wanne ne da wanne ne ya dace ka saya da sauransu, a wani farashi ya dace na saya da sauransu. To ka tsara business plan naka kafin shiga kasuwa. Bayan ka yi bincike a kai, ka tsara ga abin da za ka yi, ba wai ka shiga ba ka san ma me za ka yi ba, me za ka saya ba. Sai abu na hudu, ka doge kan abin da ka koya, musamman a trading. Sai ka kware a tsarin da ka koyan kafin ka kama wani tsari na daban, wato kafin ka kama wani daban, banda canje-canjen tsari, har sai an tabbatar da akwai akasi a hanyar kafin ka canja wata hanya, wato trading strategy kenan. Abu na biyar, ka iya mu'amala da haɗari a kasuwar, wato in haɗari ya faru ko dip ko irin karyewan kasuwa da sauransu, me za ka yi? Za ka samu akasi ko ya faɗi ko ya yi kaza, me za ka yi? To ka iya mu'amala wajen mu'amala da menene haɗari, wato risk management, ka iya shi da kyau. Sannan abu na shida, ka iya gudanar da ciniki, wato kulla shi da warware shi. Ka iya kulla ciniki da kuma warware shi a cikin kasuwar, wadda wannan ma wato ka'ida ne mai ƙarfi wajen samun nasara a cikin wannan wato kasuwar. Sai abu na bakwai, ka iya dabarun kasuwanci, wato ka iya dabarun kasuwanci. Kamar ya dabarun kasuwanci, wato strategies, market strategy, kana da su salo daban-daban, wani salo ya fi tafiya gare ka. Ba wai wuf ɗaya ake yi ba. Sai abu na takwas, ka zama mai hakuri, mara gaggawa a wajen hukunta saye ko sayarwa. Da zaran baka iya mallakan zuciyanka ba, wannan harkan ba naka ba, don za ka iya salwantar da dukiyanka gaba ɗaya. Saboda haka ka zamto mai hakuri na farko, ka sani, mara gaggawa wajen hukunta shiga saya ko sayarwa. Banda gaggawan saya sai bayan bincike da tantancewa, haka banda gaggawan sayarwa sai bayan bincike da tantancewa da tabbatarwa. To ya zamto kana da hakuri, ba mai gaggawa ba.
in kana gaggawa to ka hakura da wannan hanyar ba naka ba. Abu na tara, ka zuba kuɗin da ko ya salwanta ko coin ɗin ya zube ko kuɗin ya ɓata ka rasa shi ba zai dame ka ba, wato ka fi ƙarfinsa kenan shi kuɗin. Sannan ka bi dokokin kasuwar crypto, ba son ranka ko ganin damanka ba. Da yawa abinda beginner suke yi ko newbies a cikin wannan abun harkan, sai ka ga wato wai abinda kwakwalwan shi ta bashi ko nazarin shi shi zai yi a kasuwar, to tabbas zaka haɗu. In ma ka yi nasara a wani karo, don crypto yana da wani abu, wata in ka yi shi ya haɗu da tsarin daidai sai ka ɗauka wai ka iya ne ko nazarin ka yayi, to na biyun in kai zaka gane kurenka. To lallai ka kiyaye, ba abin da ranka yake so za ka yi a kasuwar ba, ka bi dokokin kasuwa da rules don ka yi nasara, ba son ranka ko ganin damanka ba. Ko waɗanda ma su ma beginners irin ka, abin da suka hukunta analysis na kan iska a majalisa da shi za ka yi aiki, to tabbas za ka tafka asaran da baka shirya mata ba. Allah ya bamu arziki mai albarka a cikin wannan harka, amin. Da wannan nake muku sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.